a turo maka wani talla, idan ka sa shi a pejinka na Facebook ka yi share ka tura ma waɗansu, to sai a baka kuɗi akan wannan aikin da kai. Sannan abinda za a baka idan da ka yi rijistar a zinare ne, to wannan dai abinda ka tura mutane ladan da za a baka ya fi na ladan wanda ya rijistar silva. Aiki ɗaya ne fa, danna abin ɗaya kai, amma ladan da shi kai za a baka saboda ka ba su kuɗi da yawa ya fi ladan da wanda ya ba su kuɗi kaɗan. Sannan haka mataki-mataki, kuma in ka kawo wani shi ma za a baka lada, kuma daidai gwargwadon ladanka daidai gwargwadon irin rijistarka. To duk irin wannan kaga wannan a shari'ance wannan caca ce. In ka sanya kuɗi kana tsammanin za ka samu riba, ko ka samu ko ba za ka samu ba, to wannan kuma ita ce caca. Kuma yawanci wannan abin duk ku tsaya ku gani, 'yan watanni kaɗan ku bibi waɗannan abubuwan za ku gani, sai sun gama tara kuɗi an samu wawaye sun shiga da yawa, sai ka neme su ka rasa, sai ka neme su ka rasa. Wanda ya fi kowa wauta shine na ƙarshen, wanda ya shiga daga ƙarshe yana tsammanin zai samu, alhali kasuwa ta tashi, to shi ba zai samu komai ba. To a cikin wannan, bayan ka ci caca, bayan ka yi caca, kuma kuɗin da aka samu ta hanyar caca haramun ne, bayan ka yi wannan ka taimaka akan cutar ɗan uwanka, domin shi wannan na ƙarshen, wannan wawan ƙarshen wanda ya shigo ya rasa wannan abin da cutar da aka yi masa, duk wanda suka shiga cikin wannan harkar suna da kamasho, don su ne sanadiyar yadda aka cuce shi. Saboda haka waɗannan hanyoyi ne na cuta, kuma yawancinsu duk mutanenmu ne 'yan Najeriya ne. To ɗan Najeriya wanda ya yahu ya doki hancin baturen Amerika, baturen Isra'ila, ya doki hancin wanda su ne ma suka kirkiro harkar kwamfutan, ballantana kuma kai ɗan Najeriya wanda yake kai sai ma an gama cin kasuwar za ka ci, su ne fa suka yi yahu fa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna nan ba abin da suka sani sai kirkiro hanyoyin cuta. Kuma idan yana da kyau da 'yan uwa suke wannan tambayar ta fuskar shari'a, idan ka tsaya ka bi duk irin waɗannan hanyoyin da ake cuta, idan ka bi su ta fuskar shari'a za ka ga akwai wani hani, za ka ga akwai hani. Saboda haka shari'a ita ce za ta tsare mana dukiyarmu, ta tsare